ya kama ka tilas ka zauna ko da babu niyya, idan kuma ka kiya sai ya saka ka zamta mukar maraya. Shi yasa na damke su ba zan taɓa yi masa kishiya ba. Mece soyayya idan babu ke a duniya, idan babu ke a duniya ba ma'anar yin soyayya. Mai kyan tarbiya da tsantsar kyawun idaniya, idan babu ke habibiya ba ma'anar yin soyayya. A faɗin duniya da ke kaɗai zuciyata ta saba, ban ji ba na gani kunnuwa sun toshe ban tsaya ba. Ɗaya tilo sahiba ɓambarin ki ko zan sha azaba. Ni na damƙe so ita ce fejin farko a duniya. Na yi ɗan shiri in miƙo komai da rarrashi, rashin ganin ki ne da yake tsaida min numfashi. Kowa ya raɓe ki wannan shi ne za ya ban haushi. Hakikanin gaskiya tilas ma in ji haushin shi, dan na san irin kalar soyayyar ki da ta zaman mashi. Ta sarƙe zuciyata har ma na kasa numfashi. Ke ce magani a soyayyar ki san da ni, in ba ke duniya ba ma'anar yin soyayya.